Wannan naira 50,000 ne. Kuma zan yi amfani da ita in ce mutum da har mutum 100. Ku zo mu je mu ga yadda aka kasance. Let's go! Kai tsaye na shigo cikin kasuwa na auni kuli na siyo shinkafa fara sannan na zo na wanke na jika ta sannan ina rage ta gashi nan kamar yadda kuke gani na zuba yi saboda dumin markaɗe kun san damuna ce kai ya tashi da wuri an zuba ruwan dumi na saka kayan haɗaɗe na gashi nan kamar yadda kuke gani sai na zo na rufe shi da bargo kun gani to gashi nan fa ya ciko sai na raba shi ruwa bi ita ma ta ciko sai muka fara suya wow gashi nan fa abu ya fara ready sai muka fara zuba mai gashi nan kamar yadda kuke gani muka zuba ta kai har da soɓo muka sa shi a kula muka zuba kankara sai muka yi waje muka fara da wasu duk inda muka tsaya sai mu raba wani mutum 50 saboda maimakon nan mutum 100 sai da yi wannan mutum 150 sai muka dawo guri na biyu shi ma gashi nan kamar yadda kuke gani shi ma muka shiga bawa al'umma gashi nan kamar yadda kuke gani muna ba su one by one kada ku manta wannan abin da muka yi mutane ne suke ba mu kuɗi domin a yi ga wanda yake so ya bada wani abu ga account number ɗina nan a sama da iya tura abin da yake da niyya gashi nan kamar yadda kuke gani muka ci gaba sai muka arda na mutum 50 sai muka tafi wani jin again gashi nan su ma muka zo muka yi musu sannu muka shiga raba musu alhamdulillah wallahi ina jin daɗin yadda suke mana addu'o'i wayannan tsofaffin duk wanda abin da zaka maki duk wanda aka fasa ya ce Allah ya muku albarka kaza da sauransu su ta mana addu'o'i to da yake yara sun gani muna babbayawa sun tsatsallako sai muka ce to da Allah ku yi hakuri mu gama ba tsofaffin sannan kuma sai mu ba ku gaya min nan ga mutanen da kuke so a ciyar a comment section